Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Ina da korafi kan kananan yaran da aka tuwa zarafi, mu tattauna akan shi gani na zayafi. Mun bar matsalan haka ta yaya zai tafi? Dole mu gyara, saboda haka na jawo asara na rai da dukiya domin kwadayin nera. Da yarka ce ta yaya za a yi haka ka fara? Kwadayin dukiya koko saboda neman duniya ya saka mai da kanka kare mara zuciya. Magana nake akan fyade, wani katin banza ya biyar ka ya fyade, kana ji kana gani amma kana zoran fade. To in maka fada a banza, saboda shi wanda yayi abin yana da bosa. Za ta ja maka hankali har kaga babu haza, bakai wasa ba sunayar ka sa canza. Mana sai a kira ta karuwa, in karama ce a kira ta mai roƙon ruwa. Ka rasa mai mutane suka dauki rayuwa, yana da kyau mu dauko wacce mace yar ruwa. Domin idan baka da ya kana da kanwa, sannan idan baka da ya kana da yarwa. Idan ka ce babu to ai kana da uwa. Saboda haka wannan abu ne da ya shafi kowa. Saboda haka yau mahukunta gare ku na yau takanas domin mu zanta, mu cire san zuciya mu cire mugunta. Mu bukatar mu hankalin arewa ya kwanta. Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.